Sokoto tushar Usmaniya, ƙasar shehu masu gaba gaban gaskiya. Saukar farko a Sokoto mun yi ta a gaban ubanmu a Hausa, da ni da Jamila Rara dan Sokoto mai kama da 'yan Katsina da babu kiba, ɗibar albarka da kwaso tsaraban tarihi. Shehun Malami Aliyu Banza ya raba gaddama tsakanin Hausar Sokoto da Hausar Kano. To dama Hausa na cewa kaddara ta riga ya fata. Yau karatun Hausa da ake Najeriya, karatun Hausa a zannar da Hausa a cikin boko ya shekara 120. A sa Hausa cikin boko yau shekara 120. Kuma duk wani harshe da ke wasu Afirka ba harshen da ke gaba Hausa a sa cikin karatu. Idan baka manta matsayinka na ɗan jarida ka san muna da harsuna 7,600 a duniya. Cikin 7,600 Hausa ce ta 11. Cikin harsuna 7,600 Hausa ce ta 11. Ba ko ta 3,000 ko 2,000 ce ta 11. Kaga dole ta yawa. Don haka abin da ya auku shine Hausar Kano aka fara rubutun boko da ita. Da ita aka fara koyarwa. Don haka ne ita aka fara rubutawa. Abajadin ta aka fara rubutawa. Haka kuma dole ta ci gaba. Kuma dole ta jagoranci Hausa. Don yanzu kai ma za ka ce wani gari gaban Gusau sunan shi. To ka gani ka ce tsafe. Amma in ka zo sarkin garin da yan za su ma cahe. Kaga ba Kano bai da ca, dole mai da tsa da Hausa. Amma sunan garin cahe ba wani daga tsafa cewa ne. Saboda ba tsafe ne ba da wuce, kaga cahe ne. Amma kaga ƙarfi da ya koma tsafe saboda Hausar Kano aka fara rubutu. Ma'ana da karin harshen Kano aka fara rubutu. Kuma aka bisa ikon Allah Kanawa suka jagoranci karatun Hausa duniya. Professor Muhammad Kabir Galadanci shi fara PhD a Hausa a Ingila shekara ta 1968. Kakinan an abin nan amma dai wanda ya gabace shi shine Professor Hambar Junju wanda ta shekara 1967. Shi kuma Hambar Junju mutumin Niger ne. Kuma mutumin Niger kusan gaba ɗaya Hausarsa Katsinanci ce Sakwatanci. Farfesa ya ce ku ci gaba da alfahari da yaren Hausa. Da na tambaye shi dalilin da yasa ɗalibai ba sa ma ƙaunan karatun Hausa sai farfesa ya ce. To abin da yasa wannan shi kuma gaskiya shine saboda rashin sani yasa karen gauro ya kori bazaura. Inda ta sani ba ta gudu. Yaro ma'ana harshen da aka koya masa shi bai iya turancin ba, malaminsa bai iya ba. Littafin da an karanta turancin ba iya shi ba. Kuma ya manta da tarihin tahowan turanci. A yau duk wanda ya zo ma ƙarama ya yanka shi masa yankan rago, ya karɓi dukiyarsa, ya tafi abinsa, bai kamata da masoyinka ba. To a duniyar da ake cikin zamani sai gashi Najeriya ta mai da Hausa da kanta. An sa ka'ida yanzu kowa a karantar da shi da harshen mahaifinsa. Sai a kira mu ɗalibai su kula cewa cikin ƙasashen suka ci gaba da arziki duk duniya guda 7 ba mai amfani da harshen Turanci. Kowa da harshen su nake amfani. Ƙasashen suka ci gaba duk duniya su ake amfani, su ake bin gaba suna da arziki, sun bunƙasa ba mai amfani da Turanci. Sannan kuma sai a gaya ma ɗalibai su fahimta duk wani ci gaban da aka samu na keke ne, na mota ne, na injimi ne, na kwamfuta ne, na wani na'ura ce ba wanda Bature ya kago, wani aka daga Ingila, daga Jamus ne ko ina duk a tarihi. Sai ba a samu da wata dabiton ɗan Ingila na asali babu shi. Kenan ba can da ilimi yake ba, ilimi na kwakwalen mutane da tunanin da harsunan su. Kenan yaro dan ya ce yana gudu ya karanta su bai sun miye Hausa ba. A iya zama da ƙyar zai fita. Inda za a koyar da shi na kwarai da ƙyar zai kare da ƙyar samu abin da ya ci. Amma idan muka samu suka zo suka koyar to akwai abubuwan za mu ci gaba da yawa. Kaga zuwa ga muna fatar kamin shekaru 5 a mai da lissafi masu wata cikin Hausa. Physics, chemistry, biology kuma cikin Hausa. To da an yi haka to an ci uban boko. Don kana doron karatun turanci yaro na ya komi da Hausa kuma ya jarabawa ya ci kuma shi aiki a fahimce shi. Me ya amfani yanzu ga likitoci nan ana kawo mana da Bulgaria, in ka je Bulgaria sai ka koyi harshen shekara 1. Kai ya za a yi mutu ya koyi harshe shekara 3 har ya kan likitanci har ya dawo a bashi digiri. Kai ka san an aiko da don kai kashe mu. Ba zai yiwa. Harshen da ba na gadon ka ba ka karance shi ka koyi shi shekara 3 ka karanci kimiyya a baka certificate ƙarya ce ake labari ne ake an dai baka lasin ka zo ka tayanka uwanka suna mutuwa. Mun naɗo abubuwa da yawa daga cibiyar daular Usmaniya, za mu fara warware muku ɗaya bayan ɗaya. Ku dai ku danna follow, ku yi like, sannan ku sharing da abokai da 'yan uwa. Kafin mu yi sallama kuma ga wannan sako. A ci gaba da yaɗa manufar haɗakan ana tare a jihar Taraba. 6 Continent tare da ƙaimi wajen ganin Abu Kefas ya dafa kujeran gwamna a jihar Taraba. Matashin da ya taso cikin ahalin Kirista da Musulmi, tsohon sojan da bai iya nuna wariya ba, kuma ɗan siyasa mai kowa nashi a jihar Taraba. Gwamnan gobe a jam'iyyar PDP na Taraba ya zo da kudurori 6 matasan maza da mata.
tsaro da kariyar jini da dukiyoyin manoma da makiyayan Taraba, ilimi ga kowa don haɓaka kwakwalwan yara da manya, ga kuma ƙudurorin kiwon lafiya don samun jiki don hankalin yau da kullum. A jihar Taraba kam sa'a ce ta zo a lokacin nema, gashi matashi, gashi masoyi, gashi na kowa, kuma Kefas ɗa ne da baya wariyan addini ko na yare. Lokaci ne yayi da 'yan Taraba za su gwada all in one. Na Kefas naku ne, naku kuma naku ne, yana kallo yana jin daɗi. A titi da shaguna da gidaje kowa sai Kefas a Taraba.